ni dan gidan marigayar Bill Musa dan Ibro ne. Eh to yau dai muna cika shekara 7 da rasa mahaifin mu Jigo Bango namu kenan. Yau mun cika shekara 7 da rasuwar sa. Sunana Hannafi Bill Musa dan Ibro. Eh to wannan lokacin maganar mu da shi ta karshe ita ce akwai lokacin da za su tafi inda ba shi da lafiya. Muna gida. Lokacin mun kuma an danyi wani hutu ne na makaranta amma za a koma. Sai ya kira mu lokacin za su tafi. Mu kuma lokacin ya bada mota ne za a mai da mu school. Shi kuma za su tafi inda sai kira mu yake ce mana abinda nake so da ku ko me za ka yi a rayuwa ka rike gaskiya ka rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan karka in ga bari lokacin sallah yana huce ka sannan mu dage da karatu to wannan magana ita ce tamu ta karshe kalma ita ce dai karmar karshe tsakanin mu ni da shi eh to bayan muna makaranta kuma na samu wani labari mummuna na rasuwar sa sai na ji wani iri wanda irin da ban taba jin sa ba a duniya saboda gani nake da muna tare da mahaifin mu duk wani uba yadda yake dawainiya da suke mu'amala da dan sa muna tare da shi ni ma muna yi sai naji wani an ce wannan rana ta zo na rasa shi wanda bazan kuma ganin sa ba a duniya to wannan yanayi ya sa naji bakin ciki da takaici ba karami ba rashin sa yanzu gaskiya abu ne ya samar mana da matsala babba a gidan mu saboda ko magana game da responsibility namu nauyi haka da yake dauka to amma da dai alhamdulillah yanzu muna da kanin baban mu yana nan duk wani responsibility ya ci gaba da daukan mu amma rashin sa gaskiya mun rasa katanga babba mako a wata ta fadi ba mu da bulan maidata sai dai mu addu'a eh to mu ƴaƴan sa mu 19 ne muna da maza goma mata 9 eh to abubuwan da yake sa muke tuna da mahaifin mu suna da yawa dan musamman lokacin da zaka ga ko lokacin sallah in yayi muna bacci yakan tashe mu yace ku tashi ku tafi masallaci ba ma dai musulman zan Allah sallallahu alaihi wasallam game da bangaren abokanan sa ko bangaren mutanen sa na siyasa haka wayanda suke bibiyen mu suna da dama kaga in ka dauki a bangaren siyasa zan ce gaskiya babu da kamar Kwankwaso Dr. Rabi Musa Kwankwaso ba saboda duk shekara duniya in dai aka ci azumi ya kama sai an kawo mana kayan abinci har gida ake kawo mana to amma kuma bangaren harkar ta ita harkar film din in ka dauki rarara shi ma shi kuma ba ma wadda shekara bane ba hanya ma an tabi da shi ta garin mu yana shigowa ya ga kakar mu ya ga mu gaisa ya alheri sannan kun duk wani lokaci na aiko mana kayan abinci suna da dama dai a cikin harkar kanu din kamar su irin falalle dorai kaga shi akwai har yanzu wani abu da kudin baban mu yake fita duk wani dan wani lokaci to wannan ya rike amana baya cinye wannan kudi sai ya kawo mana shi har gida kuma ba ma wadda dalilin kudin ba yakan zo har gida ya gaida kakar mu ya ga irin su baban ci ne dai suna da dama dai suna zuwa sosai su Rabi Daushe su Baba Ari suna zuwa sosai makwa a cikin mu ni ne na gado shi kuma na kama hanyar layin barkwanci ne amma kuma ai yanzu ina cikin kadami na cika shekara 7 da yana rasuwa bana yi barkwanci ba tunda nayi a baya akwai wani lokaci a masallaci da yana sallah yana dan sahun gaba haka wani alhaji yana bayan sa to suna sallah irin ana sallar magruba ne yana idar da sallah irin shi da yake abu ya saba kamar in acting fuskar sa haka ba ta wani canzawa in acting to ana sallah idan ana sallama irin yayi sallaman nan sai haka assalamu alaikum jiyo wanda zai kawai wannan alhaji na bayan sa ya gani ya fara wata dariya alhaji nan bai sallama bai fara dariya baban mu ya jiyo yace malam me haka din da ya ce me haka malam kawai shi ya ci gaba da dariya yake abun ya bashi dariya wai shi saboda ya ganshi shi to gaskiya yana da fuskar bakwanci sosai makwa eto ni abinda zan ce addu'a ta karshe shine lallan ce ubangiji Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa ba ma shi kadai ba duk wani musulmi da duniyar nan da ya mutu ubangiji Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu Allah ya kyautata makoncin su